wanda kage yana sallar dare Allah ya zabe shi. Duk wanda ke iya tsayuwa a cikin dare to kare bakin cikin ko me ya same shi a rayuwa, wallahi karshe wannan abin zai zama alkhairi. Babu abin da ke sa Allah madaukakin sarki ya sa mutum ya fi karfin matsalolinsa a duniya da lahira kamar sallar dare. Babu abin da ke sa mutum ya fi karfin makiyarsa kamar sallar dare. Babu abin da ke sa ka samu garantin samun duniya da lahira kamar sallar dare. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ke so ya turo annabi.